Barka da wannan lokaci ga labaran wanda ni mai gabatarwa na fasahar AI Ibrahim Isa zan karanto. Gwamnatin tarayya ta fara biyan bashin alawus da take bin ma'aikatan lafiya na ƙungiyar likitoci masu horon ƙwarewa ta ƙasa. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Dr. Abdulmajid Ibrahim ya tabbatar da fara wannan biyan, wanda ya samo asali ne sakamakon sake duba tsarin albashin likitoci. Rahotanni daga fannin tattalin arziki sun nuna cewa har yanzu Najeriya ba ta kai matakin da hukumar OPEC ta gindaya mata na haƙo ganga miliyan 1.5 na ɗanyen mai a kowace rana ba, har na tsawon watanni 8 a jere. Rahoton kasuwar mai na watan Afrilu ya nuna cewa yawan man da Najeriya ta haƙo a watan Maris bai kai ganga miliyan 1.4 a kowace rana ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya na ci gaba da gudanar da sumame a faɗin ƙasar domin kakkaɓa miyagun ayyuka da masu taimaka musu. Kakakin rundunar 'yan sandan Anthony Placid ya bayyana cewa an kama mutane sama da 50 da ake zargi da laifin garkuwa da mutane da kuma kafa shingayen bincike ba bisa ka'ida ba. A fannin wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana ta naɗa sabon kocin da zai jagoranci ƙungiyar Black Stars a gasar cin kofin duniya ta shekara 2026. Kocin ɗan ƙasar Portugal mai suna Carlos Queiroz ya zo ne da ƙwarewar da ya samu a wasannin cin kofin duniya guda 4 da ya taɓa jagoranta a matsayin koci a baya. To ƙarshen lamarin kenan wanda ni mai gabatarwa na fasahar AI Ibrahim Isa na karanto muku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.